Ka taɓa tunanin mai zai faru idan mutane suka daina dasa bishiyu? Shin ka san cewa dasa bishiyu a yau tamkar ka tanadi wata kyauta ce ga yara manyan gobe? Bishiya ba kawai ado ba ce, tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'umma da kuma muhallin da muke rayuwa. Bishiyu na taimakawa wajen samar da iska mai kyau da muke shaƙa, suna taimakawa wajen rage gurɓatacciyar iska. Ko kana da masaniyar cewa dasa bishiyu na rage haɗarin zaizayar ƙasa musamman a lokacin damuna? Ko ka san cewa dasa bishiyu na taimakawa muhalli wajen daidaito musamman ga yanayin ƙasa da muke takawa? Ko ka san dashen bishiya na iya zama hanya ta dogaro da kai? Ta hanyar samar da ‘ya'yan itatuwa, katako da sauran albarkatun da mutane za su iya amfana da su? Ka yi ƙoƙari ka dasa bishiyu, domin dasa bishiyar a yau wata rana za ta amfanar da wasu mutane ko da da inuwa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.